Shin kuna da labarin ƙauyen da babu maza? Ƙauyen Umoja da ke ƙasar Kenya ita ce ƙauyen da babu namiji, sannan mazauna ƙauyen sun haramta wa maza shiganta. Wacce ta kafa wannan ƙauye mai suna Rebecca ta bayyana cewa dalilin da ya sa ta kafa wannan ƙauye shine saboda fuskantar cin zarafi daga hannun tsohon mijinta, wanda ya azabtar da ita a rayuwa sosai. Kuma da ta duba sai ta ga ba ita kaɗai ne take fuskantar irin wannan matsalolin ba. Akwai mata da dama da ke fuskantar cin zarafi, fyaɗe, kaciya wa 'ya'ya mata da dai sauransu a cikin al'ummar da take rayuwa. Kuma ko sun kai ƙara ga hukuma babu abin da suke iya yi musu. Wannan shine dalilin da yasa ta kafa wannan ƙauye, domin mata masu fuskantar waɗannan matsaloli su samu mafaka. Ƙauyen na ƙunshe da gidajen laka waɗanda matan suka gina da hannunsu. Da farko tsofin mazajen matan da kuma wasu mazajen ƙauyuka mafi kusa da ƙauyen sun ji haushin matan matuƙa, yadda su ma suka zo dab da ƙauyen Umoja suka gina nasu ƙauyen domin su hana masu yawon bude ido ƙarasawa ƙauyen. Maza sukan shiga ƙauyen matan su ci zarafinsu tare da kai musu hari, amma hakan bai sa matan sun sare ba, yadda daga baya suka fito da dabaran tara kuɗaɗe masu yawa wanda suka yi amfani da shi gurin saye dukkan filayen da mazan suka gina ƙauyen su, sannan kuma suka gina tamfatsetsen makaranta. Matan sukan samu kuɗin shiga ne ta hanyar haɗa abubuwa masu dama da bi, yadda suke saida su ga masu shigowa ƙauyen yawon bude ido. Ƙauyen a yanzu haka tana kunshe da sama da mata 100 waɗanda suka bayyana cewa a yanzu suna gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da annashuwa.